alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. A yau yan uwa bidiyon namu yana dauke da wani application mai matukar amfani. A yau yan uwa darasin namu yana dauke ne da wani application da ke dauke da alkur'ani mai girma. Zai yi matukar baka mamaki domin za ka yi matukar jin daɗin shi, saboda wannan application na alkur'ani mai girma ya zo da tsare-tsare na musamman yadda za ka iya koyan alkur'ani cikin hanya mafi sauki, kuma za ka iya saurara, za ka iya karantawa duk a cikin shi. Insha Allah, wanda duk a cikin Play Store ba a taɓa application ɗin alkur'ani mai girma sama da wannan ba, saboda ko yanayin MB ɗin shi ma an kaji ɗaukowa daban ya bambanta da na sauran. Amma kafin mu je ga shirin namu, ina roƙonku idan wannan ne farkon ziyartar ka sanar da mu, kar ka manta ka danna mana subscribe wato alama ƙararrawar daga mun saki sabon bidiyon mu zai zo maka kai tsaye. Yan uwa ba tare da na ɓata mana lokaci ba, mu je kai tsaye ga bidiyon namu. A farko za ka zo nan ka shiga Play Store. Idan ka shiga Play Store kamar haka, ya kawo Play Store ɗin mu, za mu shiga a nan search, sai mu yi sacin kamar haka Husri. To alhamdulillah gashi ma ba mu complete suna Husri full Qur'an misali kamar nan, to za ga ya kawo ko ina zabubukan, to kai zabin da zaka shiga shine wannan al-Husri full Qur'an din nan. Gashi nan ku dubi icon din application din misali kamar haka. Idan ka zo zaka shiga misali kamar haka, to mu da ke mun yi download din shi a wayar mu, no need ba zai nuna mana install ba, sai dai nuna mana open, saboda already muna da shi a wayar mu. Zan ma aje muku link din shi a description saboda ku shiga ku ɗauko shi da ba tare da kun sha wani wahala ba. Mu je kai tsaye misali kamar haka open, zan buɗe application ɗin namu kenan. Yawwa, bayan ya buɗe zai kawo fuska kamar haka na, to ku lura idan ya kawo fuska kamar haka, gashi nan sama a rubuta Quran reading offline, to kaga nan zaka iya shiga karanta alqur'ani ne kamar da yadda ka saba za ka karanta. Kun ga gashi nan wannan duk surori ne, kun ga gashi nan, kun ga gashi nan alif lam har zuwa dai karshe, gashi nan kun ga bakara nan ma ga ta nan duka dai kamar yadda ka sani. To mu duk ba wannan zamu koyar ba, wannan na kasa za ga rubuta Quran MP3 and reading misali, to shi zamu shiga kamar haka. Bayan mun shiga zai kawo mu wannan fuskar, to misali idan ya kawo mu kun gani, to yanzu misali bismillahir rahmanir rahim. Yauwa, to kaga idan wannan malamin bai maka ba, kana da buƙatar canza wani, sai ka dawo ka canza kira'a kamar haka al-Husri, kunga kamar haka bismillahir rahmanir rahim. Kunga duk wanda kake so sai ka danna zai karanta surar da kake so, kunga kamar haka alhamdulillahi rabbil alamin. Yauwa, to idan ma shi ma wannan bai nuna ba, yana sauri kuma ina so in koya ne, to zan shiga Husri muallim din nan kamar haka. To in na shiga zan danna kamar haka bismillahir rahmanir rahim. Yau kaga wannan baya sauri kamar wancan, kun ga alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga dai inda yake so, duk inda ka taba nan zai karanta maka. To sai mu dawo misali mu ƙara canza wani malami, in wannan yana sauri shi ma, to sai mu canza wannan, kun ga misali kamar haka sauri bismillahir rahmanir rahim. To kamar haka kun ga alhamdu lillahi. To kun ga idan ina so in koya kenan, idan ina buƙatar in canza malami, ya ga wani ya son mishawi, wani sudes, wani shuran, duk ga sunan dai. To misali kamar haka ina son mishawi, sai in dawo in danna kamar haka bismillahir rahmanir rahim. Kun ga alhamdulillahi rabbil alamin. To idan ina buƙatar mai dan yaro wanda zai karanta, shi ma ya karanta dai kamar da kuka sani, ko da irin nashi ra'ayin, to zan mu danna kamar haka, shi din ma mishawi ne. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. To sai yanzu an danna alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. To idan ina da buƙatar in canza kuma still dai zan ƙara danna nan gurin, kun ga ga sanan duk wannan malamin ne, duk wanda ka danna zai karanta mu, ko da irin kira'a. Yanzu mu shiga shuran misali kamar haka, yanzu mun canza malami zuwa shuran, kun ga bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. To kun ga shi ma yana da buƙatar in canza shi, zan iya canzawa misali. Sai yanzu kamar nan, bar mu ga wani malami ya kamata mu zaba. yanzu kamar yanzu aljabir ina kun ga أعوذ بالله من
الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين. to idan shi ma yana da bukatar in canza shi misali sudes sai yanzu in nemi sudes kamar nan ga sudes a sudes to misali sai in dana haka bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. duk inda ka danna nan zai karanta maka to idan yana bukatar in canza sura misali in danna nan al-fatiha din nan kuma gashi nan misali sai ya kawo ni bakara haka sai in dan jira shi yayi sati dake suran tana da yawa kunga yau alhamdulillah kun kamar yadda ya kawo haka ne zai danna alif lam misali haka ina danna zan dan bashi lokaci saboda yana din da nauyi misali kamar haka kuma jira shi amma ka kuma tafa duk yana amfani da data ne shi za ku ga yana dan delay shi yasa za ka kunna datan ka kafin ka amfani da shi ba offline bane online ne. to abin mu da ya gida bari mu canza wannan sorry afwan tun da ke dace mu ba ƙarfi ba zai ba mu damar da zai yi to kun ga idan na buƙaci in ƙara canza malami kamar a rusuri zan iya koma kamar haka alif lam mim. ina shi ma na da buƙatar canza shi in samu shawi misali kamar haka alif kun gare a hakan nan da zai ta nuna maka a hakan nan dai duka haka muka zo ƙarshen bidiyon namu ina fatan ya burge ku, hukumanta ku danna mana like kuma na subscribe.